Maganar Allah a cikin littafin Misalai Sura 3 aya 1 da 2 ta gaya mana, ɗana, kada ka manta da abin da na koya maka, kullum ka tuna da abin da na faɗa maka kai. Koyarwata za ta baka tsawon rai da wadata. Muna ganin saboda menene Ubangiji ya mana wannan alkawarin. Za mu samu ansan nan a cikin littafin Afisa Sura 5 aya 30 da ke cewa domin mu gaɓaɓuwa ne na jikinsa. Littafin Tesalonika ta farko Sura 5 aya 23. Allah kansa mai zartar da salama ya tsarkake ku sarai, ya kuma kiyaye ruhunku da ranku da jikinku ƙalau, ku kasance marasa abin zargi a ranar komowar Ubangijinmu Yesu Almasihu. Maimaitawar Shari'a Sura 5 aya 33. Sai ku bi hanyar da Ubangiji Allahnku ya umarce ku, domin ku rayu, ku zauna lafiya, ku yi tsawon rai a ƙasar da za ku mallaka. Maimaitawar Shari'a 11 aya 21. Domin kwanakinku da kwanakin ‘ya'yanku su yi tsawo a ƙasar da Ubangiji ya rantse wa kakanninku zai ba su, muddin samaniya tana bisa duniya. Littafin Tarihi ta farko Sura 28, Sura 29 aya 28. Tarihi ta farko Sura 29 aya 28. Sa'an nan shi Dauda ya rasu da kyakkyawan tsufa, cike da shekaru, da arziki, da daraja. Ayuba Sura 5 aya 26. Haka kai ma za ka rayu, har ka tsufa da kyakkyawan tsufa. Ishaya Sura 40 aya 31. Amma waɗanda suke dogara ga Ubangiji domin taimako, za su ji an sabunta ƙarfinsu, za su tashi da fuka-fukai kamar gaggafa. Sa'ad da suke gudu, ba za su ji gajiya ba, sa'ad da suke tafiya, ba za su ji mutuwar jikinsu ba. Ishaya 65 aya 22. Ba za su yi gini wani ya zauna ba, ba za su dasa wani ya ci ba, gama kamar yadda kwanakin itace suke, haka nan kwanakin mutane na za su zama, zaɓaɓɓuna kuma za su daɗe suna jin daɗin aikin hannuwansu. Afisawa Sura 6 aya 1 zuwa 3. Ku ’ya'ya, ku yi wa iyayenku biyayya tsakani da Ubangiji, domin wannan shine umarnin farko mai alkawari cewa ka girmama mahaifinka da mahaifiyarka, don al'amarinka ya kyautatu, ka kuma yi tsawon rai a duniya. Sashi na gaba za mu duba ayyukan Yesu Almasihu, kalmar Allah. Ayyukan Yesu. Za mu duba wasu ayyukan Yesu a lokacin da yake duniya, wato ayyukan da suka ganshi irin bisharan da Yesu Almasihu ya yi, musamman ma ta wajen warkaswa, domin mu gani mu kuma gane cewa Yesu Almasihu lalle shine Baba mai magani.